ta ki ta yi tasirin mata. Ki san da ni ma ki ne soyayya. Kake bari da kira ki ba. Ko dare rana na roƙo Allah dai gamo da alkhairi cikin raina tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri ke ce damuwar sanar da ni nan kina tafiya sawaye akan tsari ke ce dai tsarin dare na kama da san kina da mayan mata. Allah sarki Rusha ko mana wai na masa yin Rusha ne je zuwa bara ba ya ce bara ka burge da waƙar nan ƙarfa ka sa alji godiya yake sona kin zamo tawa shi ranar farin ciki ba a boyewa misali ke kin kasance ta nuna kuma mai za a yi ke ba canzawa ki yanta ne da rudewa da fara magana kaunar ki tayyarwa da ke zaniya nan da naira ta baka kalamin son daure ki min mata. Allah sarki ba ɗan ƙungiyar ƴan shisha ne kamar ki da ke yi wanda ya zarce misali ko zai rasa raina akan ki kikan taɓa raina sanda na rai da kare ko da ma ba ni da zuwan ki ya sanya ki ne da canjin hali a dubin raina ka ji ma min ka masana kano kai ko a kano ma ne kucin kauna ki so ki Abdullahi ya ce ka burge su shi ma ga wannan godiya yake labari na zuciya ke ce soyayya ce ta ki ta yi tasirin mata. kai godiya nake don Allah ta fa mai in ya burge kai